igawa garma azikin galla gida maza jeran maza na sani dan dije mai sabudun maza maza jeran maza ga sabudun maza bai saba garda ma ba kuma bai yaso kana ba shi ma azikin galla bai saba yaudara ba gumu ba shi bambanci bai dan min fada ba kai ma azikin galla gida gida na kin galla gida gida na kin galla gidan kudi na kin galla gidan kudi na kin galla gidan ruwa a gaishe ka farar uwa ka san ba abin yabon mu ka zarce bakar uwa yau ma su bakin cikin ka sun fada a ce musu azaben bana dan ma'azi shine mu za mu yi baba ke ko yanzu a ja daga zaben bana mun shirya mu ma'azi shi za mu nakin galla madafa ai inda fenjer iyar take na zaman lafiya rabu tawara da sunanka na fara Allah ka tsare ni kar in yi gadara in wake ma'azo nakin galla in kara domin ko ma'azo an shaide da biyayya ko yanzu a ja daga zaben bana mun shirya mu ma'azi shi za mu nakin galla madafa ai inda fenjer iyar take na zaman lafiya rabu tawara salatin ga nabi dan daga amina da baya mana gayya ni dan har sulu a cikin san ka na shirya sannan da ma'azo ina kyauta taniya ko yanzu a ja daga zaben bana mun shirya mu ma'azi shi za mu nakin galla madafa ai inda fenjer iyar take na zaman lafiya ina so na yi wakar gwani na mu ma'azo nakin galla gwanin mu a gaishe ka ma'azo idan ka yi ma'azo na dan jeje a gaishe ka da bai samu a kunya ko yanzu a ja daga zaben bana mun shirya mu ma'azo shi za mu nakin galla madafa ai inda fenjer iyar take na zaman lafiya zaben ka ma'azo muna tare da Allah ka dai sha kurmin ka domin ka rike sallah mun kai kuka bunka ilahi ya Allah ko yanzu a ja daga zaben bana mun shirya mu ma'azi shi za mu nakin galla madafa ai inda fenjer iyar take na zaman lafiya ai inda fenjer mu idan mun bi ma'azo shi zai mana dafte jigon mu ma'azo in har ba ku manta ba da aiki na ma'azo ya dare mai ƙarya mu saki dan kunya ko yanzu a ja daga zaben bana mun shirya shi za mu nakin galla madafa ai inda fenjer iyar take na zaman lafiya ke ko yanzu a ja daga zaben bana mun shirya mu ma'azi shi za mu nakin galla madafa ai inda fenjer iyar take na zaman lafiya na ga ma'azo yana yi mana aiki amma kuma o baya yi mana aiki ko da da ma'azo shi baya bisa mulki ya dan dare o da baya saniya ko yanzu a ja daga zaben bana mun shirya mu ma'azi shi za mu nakin galla madafa ai inda fenjer iyar take na zaman lafiya rasuwa ce aka yi za ka gane shi Allah wadaranka don baka da kishi mu muka zabe ka kuma mu ka kyashi to mun ku gaban ka ko da kai ke yayya ko yanzu a ja daga zaben bana mun shirya mu ma'azi shi za mu nakin galla madafa ai inda fenjer iyar take na zaman lafiya ce da kudin ka da hannun ka ka sai mu fito ta sha kariya idan baka gaban mu in Allah da yayi mu shi dai ya fiye mu to dan haka bakin ka ka sanya mashi jinya ko yanzu a ja daga zaben bana mun shirya mu ma'azi shi za mu nakin galla madafa ai inda fenjer iyar take na zaman lafiya ce kuma baya talakawa kaji ne da an samu su tsaba suna jin ta su tone in wai kai an nufin ka
siyasa ta zo ne ka wasa mana saifa mai maka biyayya ko yanzu a jaraga zaben bana mun shirya mu ba azu shi zamu na kengalla madafa ai ende fenzo mi yare ta ke na zaman lafiya ku ya adawa ko bar ja da ma'azu Allah yayi ma'azu yana san ma'azu sannan talakawa suna san ma'azu wata da ma'azu yana kwanan kunya ko yanzu a jaraga zaben bana mun shirya mu ma'azu shi zamu na kengalla madafa ai ende fenzo mi yare ta ke na zaman lafiya ku na salati a gaishe ka oban mu sani dan DJ masoyi a gare mu Asiya zaki ga sarawar manya ko yanzu a jaraga zaben bana mun shirya mu ma'azu shi zamu na kengalla madafa ai ende fenzo mi yare ta ke na zaman lafiya ji Muhammad Sankari na gaishe ka gamanu ana ruwa ni ba na barin ka ku zaye maduguto ka kira wannan gwanin ka president na jami'a ga Musa Baraje sanan sani Saidu Musu mai shekaru ko yanzu ku ja daga ko yanzu a ja daga zaben bana mun shirya mu ma'azu shi zamu na kengalla madafa ai ende fenzo mi yare take